Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a sabon shiri namu na IBM Tech TV. Inda a bidiyon mu na yau za mu koya muku yadda za ku yi samu hoto spiral. Kamar yadda kuke gani gashi a nan ga misali sun nuna mana na spiral ɗin nan. To kai ma kawai za ka je ne ka taɓa spiral. Sai mu taɓa gallery. Mu je mu zaɓi hoton da za mu sa. Misali bari mu zaɓi wannan. In muka ce wannan spiral ɗin, in ya gama zai nuna mana shi. Da ya gama zai sa mana spiral ɗin. Yana loading ne yanzu. Za ka iya ƙara mai haske da kalo da brightness. Kamar yadda kuke gani gashi ya sa mana spiral akan hoton. Sai mu ɗan yi ƙasa da shi. Background ɗin sai mu ƙara mai. Sa mai. Sai mu je misali mu taɓa nan. Mu ja shi haka, kun ga kamar yadda kuke gani gashi ya jawo mana fuskan shi. Sai mu je mu taɓo spiral ɗin nan, za mu ƙara mu taɓo background. Mu ce misali mu sa shi a wannan background ɗin. Kamar yadda kuke gani ai ba a wurin aka yi hoton ba, amma mun sa shi a background ɗin wurin. Kamar a wurin aka yi, ko mu taɓa wannan misali, ko wannan misali sai mu ɗan yi ƙasa da shi. Kamar yadda kuke gani yanzu za mu bar shi a wannan background ɗin. Bari mu gwada wannan mu gani. Wannan ya fi. Kawai abin da za mu yi a nan sai mu ce save. Sai mu ce save. Sai mu ce download. Ga yana ya yi mana download ɗin shi a gallery. Kada ku manta da subscribing, da liking, da sharing. Mun gode.